Gaskiya Khalisat kin haɗu sosai. Ya za a ke bari na shi ne a rayuwa? A tunanina an samu zagayen cycle ne wajen samun ƙirarki. Hatta farin watan da ke sama yana jinjinawa ga halittarki. Zan iya ɓata tsawon shekaru da dama ina kallon kyanki. Gaskiya Khalisat kin sanar da ni wasu sirrika da dama. Kunnuwa na sun saba jin irin wannan kalaman naka Sadiq. Ko da zan kwana ibuni ba zan iya faɗan 1/1000 na kyanki ba. Ki tuna da cewa Kamal ya haukace, ke ce kike ɗauniya da shi, ni kuma zan kula da ke na har abada. Ki tuna sunan wanda Kamal yake kira ba ke bace. Kamal baya son ki, ni nake son ki. Jira na ina zuwa. Kai wani irin jaki ne, banza ne, daƙiƙi ne, ina ka taɓa ganin an sauke buhun dabino an ɗauki buhun ƙaya. To bari ka ji in gaya maka, na tsane jakunan mutane irin ka. Kamun so ba shi da sauƙi, ya sana a damuwa, ban aikata komai.